Yeah, this song is dedicated to all Muslims all over the world. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da farko zan soma da sunan Ubangiji na wanda shine ya halicci dare da rana kuma shine ya halicci abba da mamana. Ya Allah ka ban basiran wake shugabana wanda dan shine kai wuta da aljanna, wanda ya jifa kace a jifan isnaka, in aka taba shi kace zaka rama da kanka. Duk wata soyayya shirme ce in banda taka. In fact shugaba wallahi san ka dole ne akan dukkanin namiji har mace. Ai suwa da duk mai kinka ya mace ko yana da rai tuna ai gawa ce. Kana ganin sa zaka gane ya mace, in yazo mutuwa ma ransa da a bincike. Kai da haihuwarsa wannan gwara barinsa, na ce da haihuwarsa wannan gwara barinsa. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a ya kamata duk mutuna, ai domin sa ne Allah yi wuta da aljanna, kuma saboda shi yake kaɗe mana fitina. Kun ga kwasan sa ai dole ne mu nuna, shine wanda in ka bi shi to ka bi Allah, kana saba masa to ka sabi Allah. Da kaga sunansa da ka gana Allah, kai in takaice ma shi ya karɓo sallah. Annabin mu is the most dan gaye, kuma shi kaɗai ne baya yin waiwaye. Sunansa ko ina ya mamaye, kuma albarkacinsa kake ci ko kai waye. Tumi yaban annabi ya fi komai daɗi, tasuwa in muna ji muke yin nishaɗi. Luka yanda kowa yake yin zumuɗi, ya fi shiga wane zuma wajen daɗi. Aljanna je ki huta ga wanda ya fi ki daɗi, aljanna huta na samu wanda ya fi ki daɗi. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ƙara mana san annabi, ka ba mu iko sunnar sami tabi, kuma mu nisanci duk abin da ya hani. Da zai wafati ya ta cewa ummati, marowaci ne duk wanda baya mai salati. Har Allah da mala'iku na masa salati, sannan ya umarni da ai masa salati. Shi san annabi yana yanke talauci, yi masa salati yana yaye kunci, damuwa da dukkanin wani bakin ciki. Ya Allah kai salati da yawa ga angon Hafsa, a cikin salatin Allah sa da ahalinsa, sahabbai tabi'ai da duk mabiyansa. Na rantse san annabi ya fi komai, musulmi na kirki islamin fiye da komai. Adalci ne kaso mai san ka ko babu komai, but shi san annabi ya zama wajibi ne. Mai kinsa shi ake cewa kafiri ne, da wurwuri wuta namansa za ta kone. Ya Allah muna roƙo kashe mu da sansa, ya Allah muna roƙo kashe mu da sansa. Klasi dorai ina gaisa ku. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika shugaba annababin yabo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.